Assalamu alaikum, ‘yan uwa barkanku da wannan lokaci da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya to Allah sa haka. Kamar yadda muka saba muna kawo muku da fina-finai, shahararrun fina-finai wanda suka fito daga kamfanin Sultan kenan. To yau muna ɗauke da wani shahararren fim wato wanda ake ce ma Yanci kenan. Ɗan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu ka daure ka danna mana da subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun shi a kan lokaci. A yau mun ɗauko muku da wani babban fim wanda ake ce ma Yanci wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan. Ɗan uwa idan kana da buƙatar ka kalli wannan fim ɗin ka tsaya ka saurara ka je ta inda za ka samu ka kalli wannan fim ɗin muna da nuna muku da inda za ku kallon shi. Za mu ajiye muku da link ɗinsa a comment namu na farko ko kuma a ƙasan description shi. To a nan za ku samu ku kalli wannan fim ɗin za ku samu da link ɗinsa insha Allah. Sannan kada a manta ‘yan uwa a daure a danna mana da subscribing sannan a haɗa mana da alamar ƙararrawa. Wannan shi ke ba mu ƙarfin gwiwar ɗora muku da wasu fina-finan da suke fito mana akai-akai. Sannan muna ɗauke da wani babban tsari wanda ake ce ma VIP kenan. Tsari ne wanda za ka samu fina-finai da Sultan da na algaita duk wani fim da ka gani dai ana ɗora fassan shi. To tsarin nan ne za ka samu duk wannan fina-finan da kake gani. Tsarin VIP kenan tsari ne wanda ana biyan kuɗi kafin mu saka lambar mutum ciki wanda za ka samu fim guda 3 a duk wuni ɗaya. Sannan da mai neman ƙarin bayani kuma yana iya tuntuɓar lambobinmu ko ya mana message akan comment namu kenan.